cikin halitta mai ruhin da ke raya kowane ruhi tallaka ɗayanta banda ma na gaya walitta annabi kauniya ɗayanta baban sayyida batula na tamin sagalai ni kai fanta jikan shaibatul amdi ya jaddulla sanin manzan Allah qasimul kairi musawwir kai salatin da zai sadu malakuti sifana'i yawan adadin da sha'irai suka roƙa linkashi yayi baka'i ni kuma wanda zan roƙa da din ilimin ka ya wasi yi shiga sayi sirga yi bulagu yi shugabanmu daga gun mutum bahaushe to shi mai gida wudiya kuka ce mana bai kama da baushe ya kwana ko ina yin gari ya waye safiya ya tashi gidan mu guda wudi na shigo da misali kila kun fahimta jikan shaibatul amdi ya jaddulla sanin manzan Allah qasimul kairi sannan Abubakar Sadiq baban ayi barazanar ba kauye faru kurarrabe mana karya da gaskiya mu kai mu koyi zunnurai na haske ka bullo yanzu garin mu za ya waye almazan kwarai duk mai san ala yanzu shi ya waye sananin gari ya yayi sharti lani mai rijalan bagada za cikin gari da kauye ya bara ma gausul wara gausul wakati imamu bayi katir jalillahi su kan annabi dai suka yi usuli jikan shaibatul amdi ya jaddulla sanin manzan Allah qasimul kairi babban gora sai magogin garbe zai kankare jikin shi sharu tafiyar maza su yi kwanan karni ya sha gaban shi saurantan maza sai rijali suke gane kwatankwacin shi mai malam magaji Allah ya dade kai wandubin aminci salamu alaika mai gida mai daki mai jannatin na'imi mai Allahu mai masoya a saman sama sayyadi imami a gaya musu ka tasi da shi da walili da dan gidan salami dokar fingiyayyar mutum mafitar shi ya ce salam alaika jikan shaibatul amdi ya jaddulla sanin manzan Allah qasimul kairi abinda nake tunani dukan makiyanka suna cikin asara masu yabanka ba sa shiga kunci da zama cikin lalura bara ma in fasa kwan a san koranmu da kai yake gadara duk makiyanka karma ya so ka magagi rabbi ya yi sheka na tsaya na fara redi can na ji ya kira da Isa ruhullah sai na kara budi sai na ji ya kira Ibrahim da shi da Nuhu duka jeri tun da ya ce da kai habibi sai na ce to yanzu za a fara jikan shaibatul amdi ya jaddulla sanin manzan Allah qasimul kairi nan dai bai gushe ba ta zaba ta rige shi ya ce wa mara maita izira maita ya rasulullah ya kan matsayin ka na da mauta walakin Allah rama ga Allah yau cikin halitta lallai annabin nan mai kin mai kaunar ka ya talauta shine tsira
kaunar ka wajibi ne, shiryayye cikar mutuncin Allah makiyin ka za mu danne. Albashirin masoya ku sha shagalin ku rasula arziki ne, dan almar'u ma aman ahabba shi ya faɗa kamar na tashi. in ji kan shaibatul amdi ya jaddulla sanin manzan Allah kasimul kai. Bautar yan garin Makka koyi suke da kai cikar rabansu, gundin kafirawa ka datse dan ka zama hani gare su. Kowaye ya gane Allah daga kai ne takamar awaisu, ko baban musidi na gane da kai yake bajinta. In dai ba kai ne bana aminta, kowa za a ce na bari in dai ya barka ya haramta. Kai malansa ya mu ma'aiki muka gane ka je ka furta, kai waye gwanin ka karge shi ka bar mu ka kama uzurinka. in ji kan shaibatul amdi ya jaddulla sanin manzan Allah kasimul kai. Alkazim Nasidi ne mai yaba annabi duk sakan da minti, bani da lokaci sai yaban manzan Allah gida da titi. Ina tafa ma mutane suna cewa magana nake da sauti, sai an tambayan mai nace in ce baitin uban halitta.